Assalamu alaikum. Malam ka san aya. Allah ga wata malam. Ya hama. Malam tambaya da kai. Shin ko wata sabon makaranta ce an ka buɗe wurin da? Ni ake ciki wallahi ban da labari. Allah ga wata malam. Ina sauraron ka. Injiniya Babangida injiniya Babangida. Ka san shi ko injiniya Babangida? Na san shi Ya wani ɗauki nauyin karatu na Ƙur'ani. A kama karatun Ƙur'ani daga nan habbaɗi har sai Allah ya ba da Nasir Idris Kauran Gwandu wannan jihar. Allahu akbar ka ce dan rajin kare Dr. Nasiru Idris auren gobe ke Babangida injiniya injiniya ba. Babangida ka san shi ba shi makwanci na ba ai ba ka sani ba eh akwai wuri 40 sako da shi arban akwai nan karatu a waje 40 kwarai kuwa ya kenan ba ku dena ya ina Ai wuraren da yawa. wato gaskiya ka san dama mai yi akai ma ko wajen biki Allah ya sa yanzu ga alal misali in kana da hikima tana da kokari ga harkar al'umma to in zaka taso dole aka tsaya Nasiru Idris auren gwandu kowa ya san wallahi tun bai ga matsayi da gwamnati ga yake taimaka ma to dan shi na shi kuma Babangida injiniya ya jajirce da abubuwa ne cikin aljihu ne ya ɗauka niwa saboda kauren gwandu babu abin da bai yi wannan wato shi na hito da ga al'amarin Akwai ma wasu wurare na nan to ka san dai ko ba don komai ba shi Qur'ani ai babbana duk wanda ya rubuta Qur'ani ai komai ya gama Kaji ana faɗin injiniya Babangida mai Allah. gaskiya na tabbatar da mai Allah na tun da har ya gano gehe cewa a karanta Qur'ani Allah na ansar mai roƙon mai karatun Qur'ani insha Allah ya Allah ya so ya yarda insha Allah jama'a ba wai nan kuɗe ba Akwai mutane al'ummar da jihar dama. Kebbi kenan nake son wai su gane shi wanda ka yi wanda a yi mai Dr. Nasiru Idris bai kamata a ce ya yi firi ga shekara ba a ce bai da mukamin kuɗi ko ya sauka ko wani irin mukami a gari ya kamata yana sauka a ƙara azahi da wani mukami don saboda ni shi tun bai da wani mukami yana wallahi lallu al'umma insha Allah nan wa shekaran zai ne wani bawan Allah fa yana murna yana kuka wai ya ce ni wai ai ɗanai ya kai so kutun mamanka bawan Allah nan da su ya tura wasu wakilai ne ka sa kan na haka yi ba hakan na haka al'amura ne bai zuwa shi dama ya ce a yi irin kyautar nan ta hannu hagu kaza dama bai sani ba ko ehem ko irin ta wani bawan Allah ya ce ɗauki nauyin ɗan makarantar da a Sokoto wanda a jihar Kebbi da wanda zai hita wanda shekara da wanda bai da wanda ya wanda kan wanga aiki Allah ya kamata a bar shi fili da shekara dole kuma shi Babangida gaskiya sai ta sassa an ka bashi shugaban kungiyar sauran gwandu sports organization group kasan shi ya shugabanta aiki ko ba sai ya hada ma ba sai hada ma gida bai kai ta aljihu ne ma da aljihu ne yake aiki in dai ya san dan auren gwandu haka ko wallahi ko ni na ba ai bari faɗa maka yaro ina sauraron ka da ko bohol da aka bohol na ruwa bohol ya haɗe shi tabbas ƙauyuka shi kuma sanadiyar auren gwandu na haka ya kwarai aiki kuwa gaskiya ba Allah na ni inda a ce ni dan ni ya kamata shi na a ce wai mu gane kan ga yaki a ina ai mai gida ne na kai kuma bari in gaya maka ni inda a ce mai kuɗi ne a ce ina da a ce na mallaki kuɗi masu yako gaskiya duk mukami na wani harka ta taso baban gidan tsinan nika ba don shi harka ta yake tsakani da Allah bai shigo siyasa ba wai don koma ba yana da harka ce musamman kasuwa na ina harka wani yana iya yi wallahi babu abin da bai iya yi in dai ce yana so kuma yake zai saboda gaskiya ta aiki yana ai ba ma ga kungiya ɗaya an ka ba ya mukami amma ya gare kala saboda tsabar gaskiya sai shi inda ya yi sai hika yi bisa da iko da riƙon amana kuma insha Allah mutanen jihar Kebbi za su gane don shi sauran gwandu ba masu yawo suka ke ba Babangida ya gama mai da kai sai dai kawai sai dai aiwatar da sauran amma Babangida injiniya ba ya gama mai da kai don hanga zan zo an jima
in yi ko hizo uku na ni ma shikenan ba don ka san na dan yi karatu muna nan yayi malaman arziki sai mun kai koli Adalla.